31 ga watan Disamban shekara ta 1983, 'yan Najeriya na ta ɗokin shiga sabuwar shekara. Shagari ya sake lashe zaɓe a wa'adi na biyu, wanda ya kammala a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1979. Bai sani ba, ashe wasu sojoji na nan na ta kitsa masa juyin mulki. Ai kuwa hakan ce ta faru, domin kuwa sun yi nasarar kifar da gwamnatin Shehu Shagari, suka kama shi suka tsare shi. Da farko ba a bayyana su wane ne waɗannan wanda suka yi juyin mulki ba, amma daga baya, bayan sanar da shugaba Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa, an bayyana su. A lokacin Najeriya ba ta wuce shekara 25 ba da samun 'yancin kanta, kuma yawancin waɗannan shekaru ta yi su ne ƙarƙashin mulkin soja. 'Yan Najeriya sun fara shekar iskar mulkin farar hula kenan. Buhari ya mai da su ruwa, yayin da Manjo Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, shi kuma Manjo Janar Tunde Idiyabon aka zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Tunde Idiyabon ya yi karatunsa a makarantar soja ta Pakistan, inda ya yi digiri na farko a fannin tattalin arziki. An ce ba a taba ganin murmushin Idiyabon ba, aiki kawai yake yi, babu wasa ko kaɗan a lamarinsa. Sunansa ya yi amo ƙwarai da gaske a wannan lokaci na mulkin Buhari. Dama tun kafin juyin mulkin an fara samun takun saka tsakanin gwamnatin Shagari da wasu kwamandojin soji a Najeriya. Abin da ya faru kuwa shine lokacin da Janar Muhammadu Buhari ke rike da mukamin babban kwamandan runduna ta 3 na sojin Najeriya, ya rufe iyakokin Najeriya da Chadi. Wannan mataki da Janar Buhari ɗauka ya ɗauke shi ne ba tare da izinin shugaban ƙasa Shehu Shagari ba. Shugaban ƙasa Shagari bai ji daɗin wannan mataki da Buhari ya ɗauka ba tare da sanar da shi a matsayinsa na shugaban ƙasa ba. Shagari ya ba wa Buhari umarni cewa ya buɗe iyakar Najeriya da Chadi. Buhari ya yi watsi da wannan umarni. Hasali ma Buhari ya ci gaba da kutsawa har cikin ƙasar Chadi. A cewar wani masanin tarihi, Omogoye Nuhu, a cikin littafinsa mai suna History of Civil Military Relations in Nigeria, ya ce wannan tsamin dangantaka tsakanin gwamnatin Shagari da waɗannan sojoji na daga cikin manyan dalilin da suka haddasa iya Shagari juyin mulki. Bangarorin biyu sun yi ta hararar juna tare da kuma hantarar juna a wannan lokaci. Daga nan masu juyin mulkin suka kitsa yi wa Shagari juyin mulki. Masu juyin mulkin sun rarraba wa kowa aikin da zai yi a tsakaninsu. Kanal Tunde Obeya da na cikin waɗanda suka yi wannan juyin mulki. Aikin da aka bashi kuwa shine zai tafi cikin laluma wallahi dakarun da ke ba wa Shagari tsaro kan cewa su miƙa wuya saboda kawar da Shagari cikin sauƙi. Ma'ana dai zai same su ne ya tattauna da su kan cewa idan masu juyin mulkin sun zo kama Shagari kar su yi wata turjiya. Kanal Tunde Obeha yayi domin gamsar da Kanar Bello Khalil, wanda shine babban kwamandan da ke ba wa Shagari tsaro, kan su amince da wannan bukata tasu, amma abu ya sutura. Shi ma Birgediya Ibrahim Bako na cikin masu juyin mulki. Aikin da aka bashi zai yi a juyin mulkin ko shine da zarar masu ba wa Shagari tsaro sun miƙa wuya, shine zai tafi da je ya kama Shagari a kai shi inda ake bukata. A lokacin babu wayar salula a Najeriya, ballantana ma ya kira Tunde Obeha domin ya ji ya suka yi da masu ba wa Shagari tsaro. Birgediya Ibrahim Bako gaba gadi ya tafi kamo Shagari bisa imanin cewa Tunde Obeha ya riga ya yi nasarar shawo kan masu ba wa Shagari tsaro. Dama tuni sun tsegunta wa Shagari cewa ana shirin yi masa juyin mulki, nan da nan ya ba da umarnin girke jami'an tsaron da ke tare da shi cikin shirin kota kwana. Isar Birgediya Ibrahim Bako fadar shugaban ƙasa ke da wuya, sojoji suka buɗe masa wuta nan take ce da garinku. Dalilin da ya sa masu juyin mulkin suka zaɓi Ibrahim Bako ya kama Shagari ko shine mahaifin Birgediya Bako babban aminin shugaban ƙasa Shehu Shagari ne.
saboda haka Shehu Shagari ya san Ibrahim Bako sosai. A ganin masu juyin mulkin, Shagari zai fi kamuwa cikin sauƙi idan aka tura masa wanda ya sani. Duk da kashe Birgediya Bako, masu juyin mulkin ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ci gaba da fafutuka sai da suka tabbatar sun kawar da Shehu Shagari, suka kuma kawo Janaral Muhammadu Buhari a matsayin sabon shugaban ƙasa. Nan take aka tsare Shagari a gidan yari, aka kuma damƙe akasarin ministocinsa. Ɗaya daga cikin jigajigan masu juyin mulkin shine Sani Abacha. Sani Abacha dai shine gangaren kafin gwani wajen juyin mulki a Najeriya. Yana da hannu a duk wani juyin mulkin da ya nasara. A wannan juyin mulkin ma Abacha ya taka rawar gani kwarai da gaske, shine ma wanda ya fara yin jawabi bayan hamɓarar da Shagari wa 'yan ƙasa. Ga abin da ya ce: ya ku 'yan uwa maza da mata 'yan Najeriya, ni Birgediya Sani Abacha na rundunar sojin Najeriya ke muku jawabi a wannan safiya a madadin sojojin Najeriya. Dukkan ku shaidu ne na mawuyacin hali da rashin tabbas da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin ingantaccen shugabanci da jefa mu a ciki na tsawon shekaru 4. Ina magana ne akan mawuyacin hali da ba za a iya jurewa ba wanda kuke ciki. Tattalin arzikin ƙasa ya lalace, akwai ƙarancin abinci a farashi mai sauƙi. Duk da roman baka da gwamnatin da ta gabata take tunewa al'ummar ƙasa kan cewa za ta shigo da abinci akan farashi mai sauƙi, sashen lafiya ya ruguje, kamar yadda manyan asibitocinmu suka koma tamkar shaka tafi saboda rashin magunguna, ruwa da kuma kayan aiki. Tabarbarewar harkar ilimi ya zama abin tsoro. Masu fama da rashin aikin yi sai karuwa suke, har da waɗanda ma sun kammala karatun digiri ba sa da aiki. Wannan hali ba za mu taɓa yarda da shi ba. A wasu jihohin ma'aikata na bin bashi watanni 8 zuwa 12, wasu kuma na fuskantar rage musu albashi. Duk da haka shugabanninmu suna ci suna gani amma su kai koko. Cin hanci da rashawa da rashin da'a na ci gaba da zama ruwan dare. Bayan tuntubar juna kan wannan mummunan hali da ƙasa ke ciki, da ni da kwatakwarori na rundunar sojin Najeriya muka ga ya zama wajibi a kanmu a matsayin na masu kare wajen ƙasa, muka yanke shawarar kawo sauyi a shugabancin wannan Najeriya. Saboda haka mun yi juyin mulki. Gwamnatin mulkin sojoji tarayya ta bayar da umarnin dakatar da duk wani kanzarta don kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1979. Wannan ya haɗa da dukkanin zaɓaɓɓu waɗanda aka naɗa. Hakan na nufin an sauke shugaban ƙasa, an sauke gwamnoni, majalisun tarayya da kuma majalisun jihohi, gani da masu ba da shawara na musamman da kuma mataimaka na musamman. An kuma soke dukkanin jam'iyyun siyasa. Haka zalika daga yanzu Shagari ba shi shugaban ƙasa ba, kuma masu rike da mukamai da aka ambata a sama su yi gaggawar ficewa daga gidajensu na hukuma, su mika duk ƙarurorin gwamnati da ke wajensu kuma su kai kansu da ofisoshin 'yan sanda cikin kwanaki 7. Shugaban majalisar dattawa da kuma kakakin majalisar wakilai suna da makonni 2 su yi lissafin duk wani ƙadarorin gwamnati da ke hannunsu kuma su mika. An haramta duk wata jam'iyya ta siyasa kuma an rufe asusun banki. Dukkanin 'yan kasashen waje da ke zama a kowane ɓangare na Najeriya muna ba da tabbacin tsaronsu da kuma lafiyarsu. Daga wannan lokaci ana shawartar duk waɗanda ayyukansu ba na musamman ba ne da su zaman su a gida. Dukkanin waɗanda suke da ayyuka na musamman kuma su ci gaba da zuwa wurin aikinsu. Daga yau an sanya doka ta ɓaci daga ƙarfe 7 dare zuwa ƙarfe 6 na safe a kowace rana har sai abin da hanyoyin nan gaba. An dakatar da dukkanin zirga-zirgar jiragen sama. An kuma rufe tashoshin jiragen ruwa da kuma kan iyakokin ƙasa. Jami'an kwastam
da kuma jami'an kula da shige da fice za su tabbatar da tsaro a kan iyakokin Najeriya. Kuma duk jami'in da ya bari wani wanda ake neman sa ko tsere ta sanadiyar sakashinsa ko kuka da kansa. Kuma maza da mata 'yan Najeriya, wannan juyin mulki an yi shi ba tare da zub da jini ba, ko ba za mu so wani ya rasa ba. Ana yi wa jama'a gargaɗin cewa su yi kiyamun laili wa kansu, su bi doka sau da kafa. Duk wanda aka kama na kokarin tare da tarzoma to tabbas zai ɗaga na kudansa. Saboda haka muna jan kunnenku, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ainihin dokar ta ɓaci a kowane fanni a tarayyar Najeriya, mutum ko kafa. Yan uwa maza da mata, ina tabbatar da rundunar sojin Najeriya a shirye take sadaukar da rayuwarta ga al'ummarta daraja, amma ba da irin rashin riƙon amana na tsohuwar gwamnati ta gabata ba. Ku saurari ƙarin sanarwa nan gaba. Bayan wannan sanarwa da Sani Abacha ya yi, sai aka bayyana waɗanda suka yi wannan juyin mulki kamar haka. Akwai Manjo General Muhammadu Buhari, Manjo General Ibrahim Babangida, Brigadier Ibrahim Bako, Brigadier Sani Abacha, Brigadier Tunde Iyabon, Lieutenant Colonel Aliyu Muhammad, Lieutenant Colonel Aliyu Akilu, Lieutenant Colonel David Mark, Lieutenant Colonel Tunde Odeha, Manjo Sambo da Suki, Manjo Abdulmumin Aminu, Manjo Lawal Gwadabi, Manjo Mustapha Zakolo, da kuma Manjo Abubakar Umar. Kimanin awanni 14 da yin wannan jawabi na farko na Sani Abacha, shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya garzaya gidan rediyo ɗaya nasa jawabi, inda ya ce a bisa manufa ta farko don ceto ƙasa mai girma daga durƙushewa, yi Manjo General Muhammadu Buhari na rundunar sojin Najeriya bayan shawarwari tsakanin jami'an rundunar soji na amince a hukumance da jagoranci gwamnatin mulkin soja na tarayya. Cikin tawassali da kuma kankan da kai na amince da jagoranci wannan mulki. Kuma da lokaci a sanarwa ta farko, an dakatar da kundin tsarin mulkin Najeriya da shekara ta 1979. Canjin ya zama dole domin kawo ƙarshen mummunan hali da kuma kuncin tattalin arziki da ta tabar al'ummar. Yan uwa 'yan Najeriya, a madadin waɗanda suka taimaka wajen ceto wannan ƙasa daga durƙushewa, muna sa ran cewa dukkanin 'yan Najeriya da ke da hannu kai tsaye ko a fakaice wajen kawo cikas wa ƙasar nan za su ba mu haɗin kai. Mu wannan al'umma da kuma al'ummar za su zo nan gaba ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya, saboda haka ne tilas mu tsaya don ceto ƙasar mu. Da fatan Allah ya albarkace mu. Bayan gabatar da wannan jawabi na Buhari ya kama mulki gadan-gadan, ne wasu sabbin naɗe har ma ya naɗa gwamnoni 19 na tarayyar Najeriya. Ga gwamnonin da ya naɗa kamar haka: jihar Anambra, Alison Maduki; jihar Bauchi, Muhammad Sani; jihar Bendel, Jeremiah Hussaini; jihar Benue, Jan Hera; jihar Borno, Abubakar Waziri; jihar Cross River, Dan Achibon; jihar Gongola, Muhammad Jika; jihar Imo, Ike Waciku; jihar Kaduna, Usman Mu'azu; jihar Kano, Hamza Abdullahi; jihar Kwara, Salawuddin Latino; jihar Lagos, Olahan Mudasiru; jihar Niger, David Mark; jihar Ogun, Oladipo Biya; jihar Ondo, Michael Omidele; jihar Oyo, Oladile Kukula; jihar Plateau, Samuel Atuko; sai kuma jihar Rivers, Dennis Oyakilon; sai kuma jihar Sokoto, Garba Juda. Daga cikin waɗannan gwamnoni, Fidelis Oyakilona
gwamnan jihar Rivers ne kaɗai jami'in 'yan sanda. A wata hira da Manjo Mustapha Jakulu wanda shine APC General Buhari ɗaya da jaridar Sun a shekarar 2019 ya bayyana cewa abin da ya fara ba wa waɗanda suka yi wa shagarar juyin mulki suka kawo Buhari mamaki shine yadda Buhari ya bayyana sunayen gwamnoni 19 ba tare da sunayensu ba. Mutum ɗaya tilo wanda ke cikin waɗannan gwamnoni a cikin waɗanda suka yi juyin mulki shine David Mark, sai kuma Abdullahi Ahmed wanda aka haɗa shi a matsayin ministan sadarwa. Wannan abu da Buhari ya bakanta ran waɗanda suka yi wannan juyin mulki, inda suka yi kasta da rayuwarsu suka yi wannan juyin mulki, amma Buhari ya ba su wani mukamai na su a gari ba. Jakulu ya bayyana cewa shirin tumɓuke Buhari da ƙaragar mulki ya samo asali ne tun daga wannan naɗe-naɗe na farko da Buhari ya yi. Haka Buhari ya ci gaba da gudanar da mulkinsa ta hanyar amfani da wasu tsauraran dokoki. Daga ciki akwai the Robbery and Firearms Prohibition Decree wanda aka yi ta don magance matsalar fashi da makami a lokacin. Sai kuma wata doka mai suna the Security Detention of Person Decree. Ta kuma wannan doka an yi ta domin ba da dama wa soja su tsara mutane da ake zargi domin illa da ƙasa. Har ila yau gwamnatin shugaba Buhari ta yi amfani da wata doka mai namba 4 mai suna Protection Against False Acquisition Decree. Sashi ɗaya na wannan doka ya haramta buga duk wani jita-jita ko kuma duk wani labarin da ba a tabbatar da shi ba. Duk wani ɗan jarida ko mawallafin jarida da ya kuskura ya buga labarin da ba da tabbas ba, kotun soji za ta masa hukunci kuma bai da damar ɗaukar ƙara ko'ina. 'Yan Najeriya sun yi ta gunaguni kan waɗannan dokoki masu tsauri. A fannin tattalin arziki ma kotun ta dauki wasu tsauraran makamai. Misali, a lokacin an hana duk gwamnoni ciwo bashi, sa'annan kuma an zabtare kashi 15 daga kasafin kuɗi na gwamnatin shagari na shekara ta 1983. An hana shigo da wasu kayayyaki daga kasashen waje. Sakamakon haka kamfani da dama ba sa iya aiki yadda ya kamata, wasu ma dole ka suka dakatar da ayyukan nasu. Tattalin arziki ya ci gaba da dagudewa domin shi da ke fuskokin 'yan Najeriya ya ci gaba da rushewa. A cewar Wikipedia, 'yan Najeriya sun tsani manufofin tattalin arziki na mulkin Buhari saboda hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatin ta kuma kaddamar da wani shiri na wayar da kan jama'a da aka fi sani da yaki da rashin da'a, wato War Against Industry. An sanya 'yan Najeriya bin layi a wurare kamar tashin motoci. Jami'an sojoji kuwa dauke da bulala da suna ido don tabbatar da bin dokoki. Ma'aikata kuwa da ke zuwa wajen aiki a makare sun sha gwale-gwale. Waɗannan dokoki da ma wasu da dama ba su yi wa mutane daɗi ba. Mutane na ganin bai dace a ce ana walakanta mutane ta wannan hanya ba. Gwamnatinsa ta sha suka a ciki da wajen Najeriya saboda irin matakan da take ɗauka. An bayyana cewa tsadar rayuwa ya yi tsanani sosai a lokacin mulkin soja da shugaba Buhari, yayin da 'yan Najeriya suka yi koke-koke tare da ƙunƙune a kan wasu matakai da gwamnatin take ɗauka. A watan Agustan shekara ta 1985, wasu sojoji karkashin jagorancin janar Ibrahim Badamasu Babangida suka hamɓarar da gwamnatin mulkin soja ta Buhari. Shi ma wannan juyin mulki an yi shi ne ba tare da zikizini ba. Nan take aka garzaya da janar Buhari Benin da ke jihar Edo, inda aka tsare shi na tsawon shekaru 3 a cikin wani karamin lambu, inda aka ba shi damar kallon talabijin da ta shi kacal, sannan kuma ina ganawa da wasu daga cikin ɗansa. Ku biyo mu cikin shiri na gaba domin jin yadda shi ma Buhari aka masa juyin mulki. Idan kun jaɗin shirin, ku ci gaba da yi mana share, follow, like da kuma subscribes. Mun gode. Tara a shiri na gaba.